To assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani ni ne Gaddafi Jiboy TV. Yau ma na kawo muku sabon bidiyo akan abin da ya shafi harkar Pi Network. Kamar yadda muka saba, kun san ina kawo muku bidiyo akan abin da ya shafi harkar cryptocurrency ko harkar waya ko harkar Pi Network. To yau ma gashi na zo muku da bidiyo da bayani akan yadda zaka canza sunanka a Pi Network, amma wannan ba waccan hanyar da na taba kawo muku bace wacce zaka je ka yi requesting a email. Har ma wasu suka dinga zagi na wai ai na kawo kaza na yi kaza na kaza. Shi ba abu ilimi ne, abin da Allah ya riga baka sani akai kai kokari ka sanar. In ka boye baka yi adalci ba. To hakan ne yasa ni ma na fito da shi na bayyana muku, sannan kuma nake kokarin yanzu ma gashi Pi Network sun bada dama zaka canza a cikin application ɗinka, kuma lokaci ɗaya zaka canza ba tare da sun jama lokaci ko kuma sun ce ma sai lokaci kaza ba kamar ta waccan hanyar ba. Waccan hanyar requesting ake, idan Allah ya taimake ka za su zaɓe ka sai su turo maka su canza maka sunanka. To amma wannan kowa da kowa ne, kawai kowa zai iya shiga ya canza sunan shi ba tare da wai sai sun zaɓe ka ba. To idan kai farkon zuwa wannan YouTube channel ta ne, ina mai roƙonka da ka taimaka ka danna mini alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, sannan ku danna mini liking, ku yi sharing, ku tura 'yan uwanku domin su ma su gyara. Wannan ilimi ne wanda kai ma idan ka kalla ka yi ilimin abun. Idan ka ɓoye baka taimaka 'yan uwa ka tura musu ka sanar da su ba, to Allah zai janye maka tallafi akan al'amuranka. Shi ilimi idan Allah ya baka ana so ka yaɗa shi, ka bayyana shi, kuma ba a san ɓoye shi. To shi yasa ni ma na bidiyo nake ƙoƙarin sanar da ku, sannan mu ƙaru da juna, mu taimaki juna gaba ki ɗaya. To sai ka shiga application ɗin kamar haka. Bari mu koma ba. Idan ka shiga application ɗinka ya buɗe maka, abin da zai fara kawo maka a fuskar application ɗinka kenan name update appeal. To wannan name update appeal ɗin kai kana gani ka san magana ce wacce ta shafi gyaran suna. To idan kana son ƙarin bayani akai, sai ka danna nan read more ɗin nan, gashi nan wajen kana dannawa zai buɗe. Idan ya buɗe kamar haka, gashi nan ga bayanai nan akan yadda zaka canza sunanka, announcing name update appeal of picture. To gashi nan bayanai ne akan yadda gyaran sunan yake, amma wannan ba shi ne kawo mu ba. Abin da nake so nuna muku, in yi muku practical ku gani. Idan ka tashi kana shigowa application ɗinka, abin da zai fara nuna maka kenan a fuskar application ɗinka. To idan ka ga haka a fuskar application ɗinka, za ka koma can sama hannunka na hagu nan kenan, ga layuka nan guda uku, sai ka danna. Idan ka danna, gashi nan zai kawo ka application details. Idan ya kawo ka, gashi nan can ƙasa za ka ga profile ɗinka nan wajen kenan, inda suka sa profile ɗinka sai ka danna. Idan ka danna za ka jawo ƙasa kamar haka kenan, gashi nan setting, za ka ga inda aka sa setting ɗin nan, sai ka a ƙasan setting za ka ga gashi nan ask to change your name. Sai ka duba gaban rubutun, za ka ga gashi nan ga rubutu nan inda aka yi shi da jan rubutu, aka zagaye shi da jan rubutu, sai ka danna see how. To kana danna, gashi nan za ka ga abin da suka kawo ka, suka rubuta ma you have appealed to change your name to the following. Your name in English, gashi nan can ma ƙasa your name. Appeals will only accept a minor update to the currently registered name. Major changes that bear no resemblance to the original name will be rejected. To gashi nan duk dai bayanin da za su maka za ka gani, gashi nan sun rubuta maka, sai ka karanta ka gani. Idan kuma baka gane ba, idan ka kalli wannan bidiyo za ka ga komai dalla pieces, domin so muke kowa kar yayi asara. To nan a can ƙasa za ka ga gashi nan inda aka rubuta edit da jan rubutu, to nan za ka danna. Idan ka danna, abin da zai fara kawo ka kenan nan wajen. To amma ka kula, wannan middle name ɗin na tsakiya za ka ga ba su kawo maka shi ba. To idan kai suna uku ne da kai, kuma ka ga ba su kawo maka shi ba, a nan ƙasa za ka ga gashi nan inda aka yi rubutu jan rubutu da kore blue tap here ɗin nan, za ka ga sun sa to enter middle or maiden names, za ka ga sun sa tap here. To nan za ka taɓa, kana taɓawa za su bayyana maka middle name ɗinka. To amma ni gashi nan nawa a bayyane suke, tun da ɗazu na shiga na fito da shi. Ina so kuma ku yi ƙoƙari ku fito da shi. Idan suna uku ne da ku, idan biyu ne da kai kuma sai ka yi ƙoƙarin ka gyara. Gashi nan first name, gashi nan Gaddafi, last name ɗina middle name ɗina gashi nan Yusuf, last name gashi nan kuma Sani. To kai ma sai ka yi ƙoƙari ka sa naka ka yi gyara, sai ka danna save. Idan ka gama nan wajen kenan sai ka danna.
To kamar haka za su kawo kanan wajen username shi ma gashi nan sun kawo mun guda 2 ne, amma shi ba sa kawo 3. Gashi nan username ɗina na sama Gaddafi, ƙasa Yusuf Sani. To shi a haka suke bane shi, ba sa kawo na 3, ba sa kawo middle name. Sai ka danna save. Kana danna save gashi nan you have successfully submitted name, update appeal and your appeal is under review. Sai ka danna continue. Kana danna continue za su kawo kanan wajen. Idan sun kawo kanan wajen kamar haka da suka kawo mu, za ku ga gashi nan. Idan ka riga ka gama cikewa kawai nan za ka danna save. Kana danna save gashi nan username ɗinka da sama na farko na last gashi nan, sai ka danna shi ma sai ka gyara. Idan ka sa daidai sai ka dawo nan ma ƙasa ka gyara. Idan ka gyara sai ka danna save. Kana danna save gashi nan you have successfully submit name, update appeal and your appeal is under review. Sai ka danna continue. Kana danna continue za su kawo ka inda za ka sa email address ɗinka kamar haka. Sai ka rubuta email address ɗinka haka. Kana dannawa sai ka koma ƙasa. Gashi nan za ka ga inda aka sa jan rubutu aka zagaye shi da jan rubutu da jan biro. Sai ka danna submit haka. Idan ka danna zai wuce. To amma ni na wani riga da na yi ba danna zan ba, sai in koma in goge tunda na riga da na yi submitting ɗin email ɗina. Kamar yadda suke ba wa kowa damar ya sa email address, idan sun tura maka sai ka sa. Idan kuma ba su tura maka ba, kaga ta nan wajen ka samu damar da za ka tura email address ɗinka kuma su ma confirming ba tare da ka samu wata matsala ba. Sai in goge. To idan ka riga kai haka kana danna submit za ka ga sun nuna maka successful. Shikenan ka gama kenan. Abu na gaba kuma da za ka yi shine ka kokari ka tura 'yan uwa musulmi da kuma dai dukkan dai nau'o'in jama'a da jinsi domin kowa ya kokari ya gyara sunan shi, saboda kai ma an tura maka shi. Wannan abu ne, ilimi ne, kuma idan Allah ya baka ilimi ko sani ka ɓoye, to kai ma Allah zai nuna maka taka jarabtar. Saboda haka ni na sani ne kuma na yi kokari in sanar da ku. Kai ma yanda ka sani kai kokari ka sanar da 'yan uwa domin su yi kokari su gyara. Ka yi sharing a Facebook da WhatsApp da YouTube da dai sauransu dai, ka tuttura 'yan uwanka da waɗanda ma kake tunanin suna da matsalar suna da waɗanda ba su da shi. Dole dai baka san waye zai amfana ba, kuma baka san ta dalilin ka mutum nawa ne zai samu ba, kuma baka san mutum nawa zaka taimakawa ba. Ni ma haka ban san mutum nawa zan taimaka ba. Gaba ɗaya dai muna haɗuwa ne mu taimakawa juna gaba ɗaya. Ku danna mini alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all gaba ɗayan mu. Allah ya bamu tabarrakin wannan abu, kuma Allah ya sa ya zama silar arzikin mu baki ɗaya. Kuma Allah ya sa mu yi abin da ya dace da kuɗin, kuma Allah ya tsare mu, ya hana mu yin abin da ya shafi yin abin da ya kauce hanya.